Hat. Zuba shi anan. Kai. Zuba shi anan mai gari. Zuba shi anan mai gari. Ya Alhamdulillah mai gari. matanka tana nan lafiya ko? Lafiya kalau mai gari. Amma mai gari me ya haɗa ka da iyalina? Ba ka so ka turo ta gaishe ni. Mai gari da ke halin rayuwa ne, ka san aikace-aikace sun mata yawa saboda ɗawainiya na yara, ka san yara ba sauƙi. Alama albarka. Sarki ya amsa. Ku daina magana da sarki kamar mutum da mutum. Duk da Allah ya halice mu, kaga ai akwai Mu bambanci. yanda labari ya zo mana a tarihi, ran da haife ka ruwan sama ake yi. Gaskiya ne. Salamu alaikum. Ranki ya dade. Sarki ya amsa. Sarki ya ce me ke tafe da ku? Magode sarki. Ranki ya dade. Mun zo da wata kungiya ne na cin gaban matanmu. Gaskiya ne dan gwari, sarki yana ciki. Ƙarya ne ɗan talakawa, sarki ba shi a ciki. Uwaka waziri. Ka ja zamani. Ni sarki ina ciki. Kuna ciki tsindum. Muna ciki tsindum. Cin gaba fa baka ji da kyau bane. Sani, ka ji waziri zai muna bukulu. Ka gaya ma dan gwari ina ciki. Ni ma na san sarki da harkan ci gaba da ya zo garin nan kana ciki. Amma wai waziri ya ce baka ciki. Bai ji da kyau bane. Kai, dan gwari, sarki ya ce a faɗa maka yana ciki. Magode. Oh no.